danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura dukan ku ba ku ake da dukan ku amazin babu da sanda a ce ku yaran nan a tsaye ce karfin shi ya zo sai na ba hankali baba a daura ma alin ba ta isa ka wannan stamina ta kadan da gogo da zamu sanar sanar idan Allah ya kai mu ji kuma akwai ajali dona bra uba mun ka na ranzo da Allah abin ya zama tsoron tsoro baba Allah in nasi abin din da ta ne na rantsa da Allah da an gama tabbata dan wanda ya tsaya Allah in ya kwa haula fi sha wayo ka ga yadda ake gaban wallahi wallahi turmide ya sa ayi wallahi na rantsa da Allah turmide ya sa ayi turmide ya sa ayi wallahi wallahi turmide ya sa ayi Na gode